عن كاس العشية يا جريها هيكي. والحمد لله ايش تادي جيتي اي سوي سوسي سوسي مالا على نابودي مالا على كنتي ترى ايوه تا والله عن كاس العشية يا جريها هيكي. والحمد لله ايش تادي جيتي اي سوي سوسي سوسي مالا على نابودي مالا على كنتي ترى ايوه تا والله والله ما لا علينا غوري الله يسكر على خيري وبنجي الله يبرز منك يندا كيم الله يما ما لا حلي يندا كتي بكين وبنجي كيم الله يتيم كيك الله يجيك يا كم على حلي الله يجاكر كامس الله يرحم مس وبنجي الله يسون عبد كتي من الله وبنجي كلا ده أتين كبر الله يسع الجنة بس كيم كومز ما لا علينا غوري بس كيم غوري تزمن بس الله يرحم Nagode sosai wallahi musa abin da zan yi ya ma baba Alhaji ka taimake ni wallahi nagode nagode Allah ya saka da alkhairi ma Alhaji nagode sosai wallahi wallahi ma alamin dawo daga raba kayan marayu a liri masu kada yake ne zuwa liri ina yi makasai makasai ne mun raba dai kayan marayu kuma kayan marayun da muka je muka raba ma na fulani ne yaran fulani ne haka kirmi ta sai kira ne kamar guda 40 sannan shaddoji guda 40 yaran dukansu ƙanana ne ba su wuce irin shekara 4 zuwa 5 kuɗi biyar zuwa biyar shida bakwai duk yaran ba su ce wajen waɗannan shekarun ba haka za ka ga hoton a jarida da facebook da aka rubuta mu hadda hajji hadda ni hajji to wallahi mun taho kenan to akwai wani yaro wanda ya yi inviting ɗinta zuwa wajen ita ma ba ƴan uwanta ba ne wajen yauke to shi kenan to yaron ya yi inviting ɗinta ne zuwa can garin kamar sunan garin Liddiga daga Lera za ka ɗauki hanya zuwa Liddiga ɗin to daga Liddiga ɗin akwai wani garin Fulani can ciki sai yaron ya yi inviting ɗin hajjiyar sai muka je wajen rabon kayan Fulani muka je muka rarraba lami lafiya to ni na bi ta gadar da yan ne da na bi ta gadar da yan na je wajen to da muka tashi dawowa ya kamata in koma ta samu na kan ta gadar da yan din to sai yaran sai ya ce mun wai sai ya ce a'a ya kamata mu bi ta zangon katak ne sai eh ta zangon katak sai na ce mai a'a zangon katak ai akwai insecurity sai ya ce mun a'a eh gaskiya akwai insecurity amma hanyar ta fi kyau sai na ce to ai ba tun da akwai matsalar insecurity a hanyar gwanda mu koma ba nan wai shekara na wani mu da je gida ai hankalin mu kwance ne da dai mu je gida lami lafiya ya ce mun can akwai ramuka waye na ce gaskiya ni dai na fi san mu je tara to yanda ka san ya mu hajiya asiri da yar hajiya shi ma bukun latin ne dan uwan hajiya ne dan uwan ta ne ta ce mun wai da mamatta da maman yaron da ita kamar uwar su dai uban su dai ne to shine ya ji ya mun tiyari ina da hankali na sai rakuma na ba hanyar mai take da suna kafancan din muka yi ta tafiya sai da muka je wani gari ya tsayar da mu a garin gab da shan ruwa eh ya tsayar da mu a garin gab da shan ruwa ka ga yana cikin motar wallahi gab da shan ruwa ya tsayar da mu a Mala Ali ya bata mu lokacin azumi na 20 ne wallahi Mala Ali ya tsayar da ni ne ta jiran shi ashe number da ya turo mana muke kira shi ba number shi bace sai na kira number ina so in ce mai dan Allah ya sauri ya dawo mataki saboda ba na so mu sha ruwa a san hanyar nan ina so in san din da za a yi mu sha ruwa a sabon tisha to sai ina ji wani ya dauka daga can garin da muka je muka rabon wannan kayan marayu sai a'a dama ba number shi bane suka ce ba number shi bane ai wai shi na can wajen sai ya ce to shi kenan
sai na zanna cikin bacin rai ina tijirar shi a mota sai sai gashi ya dawo da ni da hajiyar da yarinyar hajiyar su ma jirin su ya baki ba so muka biyo wannan hanyar wallahi mala alim bai ce mana da musu ka ba a waya ya kira waya a cikin a gabana sai yace ai yana da exam ranan Monday to gashi kuma yau Lahadi muna tafiya ka gani to muna cikin tafiya din sai ya ƙara canja waya sai yace ah wai an turo mai test an ce an yi postponing din exam din su to next week shikenan ni dai ban ce mai komai ba na bashi da Hajiya suna ta fillanci suna yaren su na fillanci dai sai suna gale ina gale da su sai da na zo kaciya to na zo kaciya ina ta tafiya a mota ina sauri can sai yaron a shi a cikin wayan da yake yi Hajiya ta bi lokacin da yake Kobadia 3 in guitar Hajiya ta bi lokacin da Hajiya da yarinya Hajiya sun bi lokacin da yarinya ce Kobadia 3 in guitar kuma dan uwanta ne ta gani ta bi lokacin da yayi wannan kalmar wallahi malam Alija ta bi wannan kalmar saboda hankali na kan tsiyari idan na bi shege nake wallahi zan dawo ko in dawo ka ce in kwana tun da na bi an kira sallah a wajen ko kuma a san yadda zan yi sai da muka je crossing sai yaron yake wai akwai wajen fata a wajen shi zai sauka anan waje da sai na ce idan ka sauka kuma ya rai ka sauka anan ki ya za ka sauka anan waje da sai yake min wai a wai zai kwana a wajen abokin shi ne sai ce gaskiya ni dai ban ji daɗi ba gaskiya kamata a ce mun tafi gida tare da kai ne tunda muka taso tare da kai kawai mu ce tare da kai sai Hajiya ta ce to Ibrahim ko da mu tsaya ne sallah ne sai ce Hajiya yanda kika gani sai ya nuna mana kai a zan mu wuce ta gani wallahi mallam Ali kawai ina tafiya sai na ga motan sojoji kila ta wuce da gudu ta nace to Hajiya tunda da motan sojoji ya kamata ya raka ta yi fara in bita to kaga hibar da gwab da bambanci da gwab dina ba mai karfi ba ce sun mun nisa sosai ni ma dai ina ta bakin kokari na ina da nan nan mota na dai ina ta wallahi malam Ali ina zuwa wani gari ne suna tashe ice to sai suka sa rocket suka harba din suka harba wannan motar sojojin suka harba motar sojoji suka kona motar suka kashe wasu mutane da yanzu suka kashe wasu daga cikin sojojin wasu kuma suka haka ya gaya maku to sai suka kona motar sojojin suka kashe wasu kuma suka ɗauke bindigun sojojin wasu sojojin daga ciki kuma suka gudu to ni kuma daidai inda suka yi abin ku cikin point ne tsakanin cikin point ɗin Montfort da cikin point ɗin da aka kama ni muna hangen juna tsakanin mu da su suna kallo na ina kallon su suna kallon lokacin da aka zaro mu a mota aka mare ni aka janyo Hajiya a ƙasa ana cewa ita ce wallahi malam Ali a lokacin akwai wani daga cikin fulanin da ya mai da ni gefe ya ce direba yanan da gudu ka gudu to lokacin da ya ce in gudu to lokacin da zan na wallahi malam Ali ya bani dama in gudu sai na ji an ita yarinya Hajiyar wani ya gaura mata mari ya kisa mata mari na ga tana ta tambolan a gasa ta tana ta marin ta ita ma Hajiyar na ga ana marin ta abin da ya zo min tunani na yanzu idan na gudu na tafi gida ban tsira ba za a ce lalle ni na kawo Hajiya na tsira da ce na komo wajen yarinyar Hajiya tsakiyar yankin na kiri sai na zo na tsaya da na zo na tsaya sai na ce ma yarinyar ta daina kallon fuskar sai muka tsugunar da fuskar mu ita ma Hajiya sai ta tsugunar da fuskar ta dan su mutanen da suka tare ni wallahi malam Ali sun fi karfin 1000 wallahi malam annaran sai da Allah ka san Allah idan ka gansu ba gari guda ba ne shi ne wallahi bala'in yawa gare su ko a dakin gidan su sana da yawa to sun ce mun mashin 500 ne suka zo da shi kuma duk mashin kaga mutum uku mutum biyu ne wallahi malam Ali
da shi ne suka dauke mu suka kai mu wajen wani titi da suka kai mu wajen wani titan a sun kama wasu a cikin me yake da suna mota nan da ake ibar ta rugu da tattasai J5 yawa sun kama wasu a cikin J5 sai aka kama wani shi ma a cikin Malkandi to daga can dai wani ne babban mota da ya zo wucewa sai suka harbe shi a gafas suka kira su taho tare da shi sai suka ga jini na zuba a gafas su sai suka yi shara kawai a bar shi a wajen in ya mutu in ya yi rai shi kenan kawai suka bar shi a wajen da shi ne suka ɗauko mu a mashina suka yi ta gudu da mu a cikin ƙauyen malam Ali suna da informa dan akwai wanda ya zo ya kakkawo musu ruwan zafi da irin ɗan shayi shayin nan haka ya babbar a cikin ƙauyen nan a cikin ƙauyen wallahi akwai wanda suka zo suka fuka su kaɗan ba shi abubuwa ba ƙauyen da muka je ba dai ne ƙauyen da aka kama eh ƙauyen da aka kama ba wallahi ba sai sa da yake da yan kilashin nan shine da suka dauke mu suka duba driving license dina suka duba driving license din Amira da na wanda na Amira sai suka ce wai diyan da aka yi ni da Amira yan sanda ne suka ce cewa yan sanda ne suka ta min malamin kai za su fasa min kai nace ni ba dan sanda bane wannan ba ID card din yan sanda bane ID card ne na driving license na izinin tuki ne suka iya da to sai wannan yamurin arnan da aka kama shine ai ina ganin mu uku ne kawai musulmai ai mu hudu ne zuwa biyar musulmai sai mu fulata ni sauran mu kuma Hausawa mu hudu kenan Hausawa ai to shine muka ta basa sai ar aka nuna mu arnan sai ya karanta sai ke gaskiya wannan ba ayrikan ne yan sanda bane na wannan ne sai suka ga wurare mali suka ce munafiki ne to a cikin su akwai wani ana ce mai dan boko to bai zo da wuri ba sai daga baya da yazo sai an zuwa sai yazo akwai wani wanda ake kiran shi da dan boko sai da dan bokon ya zo daga baya yana zuwa sai ya ɗauki driving license ɗin sai ya ce ga mahotan yarin moto da tugi a jiki sai ya nuna musu ya yi musu bayani cewa wannan ba yan sanda ba ne dan boko ya tabbatar musu ya ce suna na ma Suleiman Ibrahim sai suka gani sai kuma sai suka ga wani ɗina na banki ya ce ɗina shi ma ya ga Suleiman Ibrahim sai ya ce wannan sunan shi ma Ibrahim Suleiman ya tabbatar musu da haka ita kuma Amira ita ma ya tabbatar musu da sunan ya tabbatar musu da sunanta to daga nan sai suka ce to wada a kashe ni ba tunda ni ba dan sanda ba ne to muna nan aka kai ni inda za mu kwana muka kwana na ce aka halin gaskiya sun ɗauki lokaci sosai suna gudu da mu shine da sun kai ni inda za mu kwana na ce to ni dai na sha ruwa na kai azumi amma ban sha ruwa ba dan Allah a taimakan da ruwa suka ce ba za su taimakan da ruwa ba ƙarya ne to wanda ya ɗauko ni a mashin shine ya samu wani ruwa ya bani na sha to daga nan muka kwana washe gari shine suka ce mu ci kira ƴan uwanmu hawa mu tabbatar musu da cewa ƴan kinaji sun kama a tare muke kwana dan abin da gaskiyar lamari mal Ali ma kara kona mun rai lokacin da aka kira Hajiya ta kira dan uwanta daga Saudiya professor din nan professor din ya tambaye ta su nawa ne aka kama sai ta ce mashi su biyu ne aka kama da ita da yarinyar ta sai ta isa ni a wajen to shi kuma wannan barazan san badin nan ba sunan shi kenan ba sunan shi Daktu ka tsalla Daktu sunan shi na gaskiya ka tsalla Daktu sunan shi kenan ya yi ƙarya ne idan ya canza suna ya sama ya yi canza ma dan uwanka suna to zai kashe ma dan uwa ne ba zai ba kai shi ba shi kuma shi a ka'idar tsarin shi in ya kama zai ansa kuɗi amma zai kashe shi ka'idar shi kenan to da ma yanda ya ga Hajiya ya ce Hajiya tana ya ce Hajiya na aikin gwamnati to gaskiya shi yanzu zai kashe Hajiya ne zai kuma aure Amira a matsayin matan shi ta shida dan yana da matan shi guda hudu na sunna yana da guda daya tashi ce ta ra'ayin shi to zai kara da Amira ita ma ta ra'ayin shi
hali ya kuma zai kashe ta, ni ma zai kashe ni. To mai ta bashi, muka ta bashi hakuri da baki, yace wallahi in ya fadi sai ya tuka. To a cikin su group group din da suke da shi, group ne wanda ya kai shugabannin ta kai su kusan 10 a wajen, kuma kowa da yaran shi. To shi ne shugabannin suka hana shi ya kashe ni, ya kashe Hajiya, amma kuma ya kashe wani arni, saboda baban shi suna waya da baban shi, sai baban yace ya ce a bashi miliyan 50. Sai baban yace ina ya ga inda zai samu miliyan 50, shi kafinta ne fa. Yanzu abin da ke hannun shi kwata-kwata abin da ya tara 50,000 ya tara. To kawai sai ya kira yaron, yaron babba ne dogo, ya fi ni tsawo. Wallahi ya kwantar da yaron, kawai ya fasa ni gwagwalwa kai. Muna kallo a gabanmu, baban yaron za ta taɓa yaron, ya ce in ta taɓa shi shi ma sai ita ma sai ya kashe ta. Ai duka yan ɗakin aka kwasu, dubacin ne aka yi masa aka kwasu su a gidansu. Har gida suka je masa aka kwasu. To shi ne aka ce mu ɗauki yaron mu kai shi saman mammara mu aje, saman tsauni. Muka kai shi saman tsauni muka aje shi. Daga cikin yan kinafi ɗin wani ya ga wandon shi, ya ce gaskiya zai cire wandon shi, na ya cire wandon shi. Wallahi malam Ali. A haka dai suke ta dukan mu dai. Duk sati idan ya zo sai ya caka min ƙarfen wannan wukan nan ta bindiga a jikin ƙafa na, nan in ka zo da ga ƙafa zuwa na shi ke sassu kamun ƙarfen bindiga. Wallahi duk sati in ya zo sai ya soka min. To ana gobe za a kashe ni ne fa aka sace ni malam Ali. Ana gobe za a kashe ni. To shi ne wasu daga cikinsu da nake, in suka sato waya ina cire musu security ɗin waya. Shine suka ce to su yanzu in aka kashe mu, to ai su yanzu sun yi wahalar banza kenan a kanmu, ba za a ba su ko sisi ba kenan. To sai suka zo ƙarfe 2 na dare da wani abu, sai suka zo suka sace mu dukanmu, wanda suka bari kawai sun bar sarkin birnin Yaro, ai sarkin Rijana da yaran shi guda 2. Rijana, muna tare da sarkin Rijana. To sai aka bar shi, shi kaɗai ne aka bari da yaran shi guda 2. Saboda shi sarkin Rijanan ya riƙe wuta wanda ya kama shi, kacalan da ya kama sarkin Rijanan, shi gaskiya kacala ne mai mutunci. Ya mai hukunci ne kawai, ya ce ya ba shi mashin guda ɗaya kawai, ba ko sisi. Sai ya giya da waye da ƙwayoyi da yake ya mishi. To shi ne sarkin Rijanan ya sassaya. Mu kuma namu bayan an kawo ma miliyan 30 ɗin nan. Amma duk da haka hukuncin da ya kisa dai bai tashi daga kanmu ba. Kullum ya zo zai ce Suleiman Ibrahim kan nan naka dai na kusan fasa shi. Sai nan ta haka kaza zai ce min ya kusan fasa shi. Kullum to mu hudu ne ake ɗaurewa a ƙafa, to an saki mutum 2 daga ciki. Mutum 2 kuma a'a sun yi kiwon shanu ne aka sake su, ba kuɗi suka biya ba. Ai sun iya ba sun je sun sato shanu ba. To daga inda za a ɗauko shanun, daga inda suka sato shanu ɗin suka ajiye su, muka kwana a wajen zuwa can inda za su kai mu bayan birnin gwarin, dajin birnin gwarin, sai an kwana 4 ana tafiya a ƙasa. To su waɗannan mutum biyun sai ya salakin ɗinsu, sai ya ke tsira, ba Fulani ba ne, Hausawa ne. Sai ya salakin ɗinsu ya ce su je su koro mai shanayen, in suka koro mai shanayen zai ba su kuɗin mota, zai sallame su tafi gidajensu, ‘yan katsina ne. Aka yi hakan kuma ya ci samu alƙawari ya sallame su. Shi barazan. Sannan su kuma mutum 2 daga cikinsu duk sai ya kakkashe su. Duk satin da ya zo dai ɗauki wannan ya kashe. To ni kuma sati na ya kama gobe ne za a kashe. To wanda ya ce zai kashe ni, to da ni da wasu yaran gwarawa ne, ƙananan yara ne wanda ba su wuce shekara 7-7 ba haka, su 8 ya ce dukan a ranar gobe in ya zo zai kashe ni. Shi ne shi, akwai wani ana ce mai sulu. To shi mai sulu ɗin nan shi ne suka yanke shawara da wanda suke gadin mu, suka ce in yanzu na kashe mu, yanzu yanzu su suke a tara. Duk kwanakin da muka yi tsawon kwana 40 muna hannun suna ƙaramin a banza kenan, ba su samu ko sisi ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Haɗa kai suka sace mu, dama kuma tsakanin su suna faɗa
akan shanaye shi yaran wannan baro din sun je sun sake ma sauran kacallolin shanayen to suna taya dan junan su suna tafara da junan su ba sa zaman lafiya to shine da daddare misalin karfe 10 karfe 2 da hayaniya suka zo suka dauke mu muka kwana muna tafiya a kasa muka fara wuni sannan aka kai mu wani daji mai suna na kusa da wani gari mai suna mai daru da aka ji labarin mai daru kusa da sabon birni take to anan aka kai mu aka ajiye mu da suka kai mu suka ajiye mu din da to anan eh wanda suka sace mu din ba to da suka sace mu suka ce mana za su samu ko da 250 ko 500 suka samu a wajen yan uwanmu kawai su sake mu yau din a ranar to sai suka tambaye ni ni ne suke garin da ke ba ai sai aka tambaye kowa da kowa wannan ke zai bada 500 wannan ke zai bada 250 duk suka amince to da yake ni an yanke min miliyan 20 da mashina 10 Honda 10 sai suka ce to ni gaskiya sai dai in faɗa musu ni ne wannan ba sai nake zan ba su 250 sai suka ce ina ganin in aka ce a kawo 250 din a wajen yan uwana za a kawo sai nake za a kawo Allah ya da a yau din nan za a bada ta sai suka ce to shikenan suna zuwa da suka je suka so kaki suka so kayan kari suka karya mu dai suka ba mu mangwara muka sha yawa sai suka ce suka kira yan wannan wato lokacin da suka kira malam Abubakar suna waya sai suka ce mishi ya bada miliyan 4 sai yake gaskiya shi ba su da miliyan 4 sai suka ce yau din nan da su sake mu gashi kare bayani suka da gaske suke da su sake mu din da gaske suke ai kaga suna ta bani waya suna ta bani waya shi ko doctor kaga baya ba da waya shi barau din ba baya ba da waya ina waya da shi shi ne sai suka dauke ni shi wannan din sai suka ce sai suka yi hukunci suka ce dukkan mu gaba ɗayan mu kowa yan uwan shi kawo miliyan ɗan ɗaya kawai da ta laga su a miliyan ɗan ɗaya idan suka laga yan uwan mu a miliyan ɗan ɗaya Allah ya sa an dace in ba a dace ba a kwana biyu to za su ce duk abin da muke da shi kawai a kawo ka gane haka suke mana sannan ni kadai ne wanda suke dan tausa samuwa ni ma darajar abin da yasa nake ci idan lokacin sallah yayi zan ce a kwance ne zan samu mai sallah sai su kwance ne sai ne sallah idan na je wajen sallah sai dan samu da dai nan sarara a wajen haka nake dan musu dan dabara eh sai dan sarara sai in ce musu ina addu'a ne Allah ya kawo kuɗi wani lokaci ma sai in ji da ƙarfi suna ji da haka ba ai Allah ya kawo kuɗi yan uwan musu su aishe mu su kuma Allah ya rufa musu asiri Allah ya kare su daga sharrin masharanta haka suke kiyaye ni musu addu'a wallahi haka suke mana wallahi mala alkaji kaɗan daga cikin irin abubuwan da dai mafiya ba shi wanda ya faru da ni wallahi tallahi ma la ala gaskiya lamari na tabbatar da addu'a ce dan in ban da addu'a gaskiya da na kai wa shi bari a wajen da ba san yana ne ne zan kai na ba tunda har na ba hajji a ATM card dina da komai na nace da kawo ma Mariya sannan yara na kuma yan uwa na ce maka ta rike mun su ita kuma in ta samu miji ke aurenta wallahi na riga na gaya ma hajiya wannan magana ita ma kuma ta san da garancin za a kashe ni gobe hajiya ta sani amma da shine da ta zo gida ce ta ba Mariya buhun shinkafa sai ta ce musu kada su damu zan dawo amma kuma wallahi ƙarya take ta san garanti gobe za a kashe ni sai ya rufe mun da ni kawai to yanzu da ta ji na dawo ya rike ta ba dawo ba hankalin ta ya ƙara ta yi sai da ya eh a ni ba ta dawo ba tana can amma fa an dauke ta daga inda muke saboda ana yawan tade a wajen an dawo da ita cikin gidan Fulani to matan Fulani su kuma suna bala'in san Amira kuma sun rantse lalle lalle sai sun kawo Amira buruku dan tsakanin inda aka ajiye mu da buruku babu nisa amma sai dai yan kinafin ne gurub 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 ba kai suka iri ba daga wajen wallahi malam Ali yawan bala'i gare su mutanen nan yauwa a nan suke kuma nan jirgi baya zuwa yana saka musu bom
amma kaga dajin binnin dajin Rijana babu barayi yanzu a wajen amma dajin binnin Gwari wanda ya sata mutane daga wajen hanyar Abuja ko ko Neja nan dajin ake kawo shi tunda kaga hannuji aka kai mai hannuji aka kai ni a kadan suka biyo da mu kana suka biyo da mutan Neja mun kai ta kwana 3 zuwa 4 muna Neja anan Neja sannan suka dawo da mu waje Jam Kaduna wani kauye mai suna Cikun nan ma aka ajiye mu a wajen sun yawo da yin sosai gaskiya ma sosai kwanan mu fa 40 fa a wajen wala amma sai kira ma wato na ku ala ala aina ci wala an kaga dukan da ake mun babba da lafiya ne fa zazzabi ya kama ni wallahi da na fadi mallan Allah suka fara wani bawan Allah ya zo ya fara duka na da sanda eh dan ne yasa nake ban da lafiya akai ka duka na da sanda wallahi mallan Allah ga sunan yanki lafiya ina a waje na ko mutum da yake ne ya hakuri ba sai da ya gaji ya faffasa min kai a ce wajen dukan da yake mun mahaiya taba mun goda rana baya wallahi tallahi shi yasa na kai fitan saki bi ina fitsarin jini a wajen wallahi ba magani ba komai Allah dai ya tace mu gona da mangwaran da nake ci da gaude da taura su suka yi mun wannan maganin har fitsari na ya dawo daidai wallahi abinci ina garin tuwo to shine ake idan aka dan yi talgen shi haka sai a zuba garin tuwo haka ana zuba da a mai da shi dambu idan aka mai da shi dambu sai a zuba mai gishiri to sai a zo a daddade ban mana shi da ka ji kana cin shi danyen garin tuwo kake cin shi to shine wani lokaci in aka ba mu to an ba mu abinci mai dadi kenan to shi da abin da shi sannan sai a cika mana kwalbar fanta saboda ba ta shan wace wani lemu in ba fanta ba eh to sai su cika mana da shi sai su damu mutum biyar sai ake su raba wannan guda ɗaya mutum biyar su raba guda ɗaya mutum biyar su raba guda ɗaya eh kwalbar fanta ɗaya na ruwa ba na ruwa ba fanta ba ina ruwa ne ba za mu wannan arzikin mallam Ali tabbalai ai ruwa suke ba mu ruwa ne na kwato-kwato ma wanda sai shanu sun sha sannan mara mu sha shi wallahi ruwa ne irin wanda ya rage akan hanyar nan ne kuma anan nan ruwa yake dukan mu in ya kare akan mu anan da mu bushe anan wani zai zo anan wani zai kara hadarin ya zai kara samu ya kara dukan mu ai dai a hajiya ana dan samu ana sa mata leda akan ta shine wallahi ai kaga hoto na yanda nayi mallam ya ji jiki wallahi na ji jiki ya ji jiki a hakan ma da aka daukan ma hoto na sha leda ruwa guda hudu kenan wallahi eh inda suka kai Amira ba mu muna saman tsauni to sai gangaren kuma akwai wasu irin bukoki da suke na matan su to matan su ba ta son kama mutane da ake yi ba sa son ba sa so amma kuma kananan yaran da suka haifa su kuma duk dare za su zo su dinga ba mu shayi suna zane mu da sandunan su yalla gyalla gyalla sai ta ba ka mana duka eh kananan yaran ba za su zo su ta duka mu suna a kashe mu ya kananan yara wanda ba su taka kare ba za su wuce irin shekara 4 zuwa 5 din nan ba 6 wallahi wallahi tallahi su ma sun san a zo a kashe mutum ai ka da kaza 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 kado ba ka ji suna kullanci suna kiran kado eh kuma sun tsana Bahaushe wallahi ba wanda suka fi tsana ba ce Bahaushe eh tana aikin gwamnati wai ai tana karantarwa a makarantar boko kuma ka ga su dama dukan su sun yi linkin da yan boko haram ai akwai yan boko haram a wajen ne sosai mallam Ali eh suna hada da yan boko haram na ga ma mutanen nan ko mallam Ali wallahi inda a ce za su shigo Kaduna sai sun mana lebur
yawan da nake ga masa na da shi ko wallahi duk wanda kaga ana dauka a TV ana nunowa ko a waya wallahi malam alkwata din su ba a daukowa sai da ka gani yanzu wanda suka sace ni sai ɗan Niger ne sai ɗan Benin Benin mutum latinin Benin ne to su shida ne suka zo suka sace ni ba inda biliya mane kadai amma da jikan su gayyan fulani ne kawai duk wani mufallaci ne kawai suna tare da kai shine wallahi malam alnaranti da Allah an ka gaban dugun da suke da shi da kudin da suke tara kai da shi na buhun masara haka da ga sun tara kai da kudin buhun masara kananan su ma ba sa magana dubu ɗari rika miliyoyi suke magana wallahi kananan su ma ba su san dubu ɗari rika ba su miliyoyi ne kawai harkar su yanzu da ka ji wannan ya ce ya tura mun budurai shi miliyan 10 na tura mata miliyan 20 na tura mata miliyan kaza ina cire musu security din waya fa za a kawo mun waya sama da guda 20-30 in cire security din ta android to idan na cire wannan android din akan bani mangoro to shine abinci na wallahi na samu abinci mai kyau kenan mai dadi eh mangoro ba shi nake karyawa hadiya ma da shi take karyawa shine abincin safen ta shine abincin daren ta hadiya kanta da ita da yarinyar ta sai wani lokaci ko mun samu gijinya to an aka sabe ki hadiya ta akwai wanda suke son Amira a cikin ta sai su samu ma Amira gijinya su kawo mata to wallahi malam Ali kadan daga cikin irin abin da zan iya gaya maka kenan amma gaskiyar lamari mun ga haza a wajen gaskiya ba sa zuwa amma dai wajen rijana sun jajje wajen rijana da Allah zai sa akwai wata ran da muka kwana akan dutse malam Ali a wajen dajin rijana jirgi ya tsaya setin a can sama wa'alaikum salam jirgin yana can sama ya tsaya setin ya fi ƙarfin awa ɗaya barayin hankalin su ya tashi sosai da suka ga jirgin ya tsaya ba ya daɗe yana ta kewaya mu yana ta kewaya mu yana ta kewaya mu a wajen to ya ga mu a jijjiya riga mana an ɗaure mu dai a lokacin mun kai mu 35 a ɗauri banda matan mu to jirgin ya daɗe yana ta kewaya mu daga baya da na ce mai zan je fitsari sai ya fara zagi na durin uwa ka kuci mar uwanka ka ga in kwanta to shine na kwanta din can da jirgin ya dan kauce haka ya tafi shawagi kafin ya dawo sai suka ce mu tashi mu gudu ya maka tashi maka koma karkashin wani fari da akwai bishiyoyi a wajen muna shiga wajen mu hada mace zai da kuna mu hada amma haka aka ce matsaya kuma ba wanda kuna mace ci za ba wanda mace zai ci wallahi anan suka ajiye mu har gari ya fara wayewa muna wajen to gari na wayewa bai kai karfe 9 da fa haka sai sojoji suka zo suka samu wajen suka kewaye wajen mu ko eh sojoji suka zo wajen mu ko mun riga mun bar wajen eh da kasa suka zo wajen wallahi malam Ali kuma jirage suka zo da sabon wajen suka yi tarihi to a ranar sun kashe musu shanu guda 10 sun kashe musu mutum ɗaya kuma an tsinke ne hannun shi a ranar wallahi malam Ali to eh gaskiya in suka je indiya kasa da su je to gaskiya ba za su iya da su ba ko da sojoji 1000 da a tura wannan ba za su iya da su ba malam Ali indiya kasa da su je gaskiya sai dai dole indiya suna so dai a ci galabar su sai dai a tura da sojojin sama da sojojin kasa eh wannan suna musu mota ta sama saboda akwai bombom da suka sassa a hanyar mota sosai suna daga cikin wanda suka tare wanda ya kama mu kai na daga cikin wanda suka kawo wanda suka tada jirgin kasa da kanshi sun yi hannun ba ba man sun nuna mana wallahi da cikin lamari fillanci suke baran ya fahimta komai a cikin su ba kuma duk inda dai suke ne zaka ji sun kunna MP suna shan kidi suna rawar suna shan giya suna son shirishu dinnan kudin su suke karewa gaskiya kuma akwai wani wanda ya zo sami mai ce shi wallahi da Allah zai sa
yanzu a ce in ya koma cikin gari ya sami gida a DRE ya saya ko da ya kai trillion 1 zai sayi gidan wallahi haka yace zai sayi gidan ko da ya kai trillion 1 zai sayi shi ya zanna a ce kawai a kyale shi ya zanna a cikin gari ba ruwan shi da kowa bala a kama shi wallahi da ya kama yace Hajji yace mai hanya Hajji yace ba ta da hanyar da za ta iya mishi wallahi wallahi ba jin daɗin rayuwarsu suke ba suna son a cikinsu akwai wanda suke so su bar wannan aikin a cikinsu kuma akwai wanda su kawai yanzu suka fara sosai fiye da tunaninka sosai suna waya da ɗan sanda da sosai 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 kuwa sosai suna waya don ko ni sun so a ce ina zama informa ɗinsu wanda suka sake ni ɗinnan ba sun so a ce na zama informa ɗinsu don sun tambaye ni don Allah ina da yin musu hanya in sama musu bullet ko kuma bullet ɗin bindiga ba ta san gyaɗa suke ce mata ina da yin sama musu gyaɗa in sama musu bindiga wanda za su danga samu bindigu haka za su bani kuɗi ko nawa nake so wallahi malam alheri suka yi min tallar wannan abin ranar da za su sake ni da daddare suka ce min in ina so yanzu za su bani ma ba miliyan ɗaya na bada ba za su ban miliyan biyu in tafi da ita wallahi abin da suka gaya min kenan na ce musu gaskiyar lamari ni yanzu ba zan iya ce muku zan bada ba tunda ka gani ba ɗan sanda ba ne ba soja ba ne ba zan iya cewa ba ga inda zan samo muku bullet ko kuma bindiga ba in na faɗa ka gana yau da rero tunda ka gana na ina da garantin ko na tafi da kuɗi zuwa kuma kama ni sai suka ce kwarai da gaske to na faɗa musu gaskiya in je kawai shine suka zo suka haɗa da baban gidan muka taho wallahi amin mala alaikum amin mala alaikum ce mace ne nagode Allah ya saka da alƙairi wallahi kun ce mace ne dan kiran da kai Allah ya sa Allah ya ce mace ne wallahi na ji daɗi nagode ya nake